Allah ki. Wace ce haka? Wannan wawe yarinya ce, ni ban taɓa ganin soyayya dole ba. Wace na ce ni wannan yarinyar mana da muka haɗe ita ni ban taɓa ganin soyayya din wannan ba dole ne. Haɓa da Allah ni ta dame ni irin abu ne wannan da Allah ne. Ka gani ma yayi taste take a wannan wayan ma. Wai wata yarinya ce haka? Wannan wawe yarinyar mana na ga mata ni baran ki soyayya da wata wadda ta wuce Amina ba. Ni ban taɓa ganin irin wannan soyayya haka ba. Ni kana ta zagi wace ce haka wai wannan? Yarinya na farin faɗi. Wani kawa da Allah. Wacce muka ita a san lamin gama ni tana nuna fa nace ni Amina kawai. Amina, kai ka samu wacce take son ka? Ka tsaya kana manne mato sha. Ka ni ban taba ganin mahaukacin mutum irin ka ba. Yanzu zaka dau wayanta ko ka dau wayanta. Kai malam ina ta kiran wayan ka baka dauka baka ga tasdina ba. Ban gani ba ban lura ba. Wannan ai wulakanci. Wayan baya hannuna ne. Da za ka ce wayan baya hannunka. Ba yake duba bace gani na wayan shi. Wai kai dama akan wannan kana da wadda kake son ka kake bata lokacin ka akan waccan. Na ga mata ni Amina nake so. Ai dole. Amina banza Amina wafi. Kai da abin da yake akwai da shi ake yi. To ba za a yi ba na yi. To shike. Dan ka samu wata ana son ka. Amina kawai.